Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan ci gaba da bayani a wannan shafin nawa na kwana biyu da ban saukar da wani bayani ba game da kula da lafiyar nan adam. Yau bayanin da zan yi bayani akan waɗansu ababai guda 7 wanda bawa bai kamata ya aikata ba bayan cin abincinsa kai tsaye. Wannan shafin nawa in yana ƙayatar da ku kuna amfanuwa da shi, za ku iya min subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawa duk lokacin da na saukar da wani sabon bayani ya zo muku kai tsaye, sannan kuma ku yi sharing ku tura ma 'yan uwanku su ma su samu amfanuwa da wannan ababen. Abu guda 7 wanda bai kamata mutum ya aikata ba bayan cin abincinsa kai tsaye su ne: na farko, kar mutum ya sha shayi bayan cin abinci. Shayi, kowane irin shayi, ma'ana bayan cin abincin karka sha shayi. in mutum yana shan shayi mai zafi bayan ya gama cin abinci yakan iya kamuwa da ulcer, sannan kuma za ta iya sabbaba masa ciwon kirji ko kuma matsala akan hantarsa. Don haka bai kamata mutum yana cin abinci daga gama cin abincinsa bai sha shayi. Abu na biyu, mutum kai yadda ya ci kayan marmari, ayaba ne ko kankana, duk sauran kayan marmari su lemu, karka yadda ka sha waɗannan 'ya'yan itatuwan bayan cin abinci kai tsaye. In kana aikata irin waɗannan ababen nan zai jawo ma kasancewa cikinka yana cika da iska ko kuma ya buɗe ma timbi, ka zama to kana da babban timbi. To in da ka yi amfani da waɗannan 'ya'yan itatuwan nan, ka yi amfani da su ne kafin ka ci abinci. Sannan abu na uku, mutum kai ya zo cin abinci ya ɗaura bel nasa. Kasancewa in da ka ci abinci da ka ɗaura bel naka yana ɗaure da ƙarfi baka kwance shi ba, zai kawo ma matsala a uwar hanjinka, za ta iya rabewa guda biyu, sannan kuma zai kawo ma ciwo a maranka. Don haka mutum ya kasance yana kula da wannan lamarin. Abu na uku ko abu na hudu, kai ya yi tafiya bayan ya ci abinci, ma'ana daga cin abincinka ka yi tafiya. Wannan yana kama mutum illa. Na farko zai kama illan fitan numfashi, sannan kuma zai iya kama matsala a cikinka. To in ka ci abinci kaɗan, zona minti kaɗan sai ka tashi ka yi tafiya. Amma ba wai dabara ba ne mutum daga cin abinci ya ce ya tashi ya tafiya ko kuma ya gudu. Hakan ne yakan kama mutum matsala a rayuwarsa. Abu na 5, kar mutum ya yi bacci daga gama cin abinci. in mutum ya yi bacci daga gama cin abinci zai iya kamuwa da matsala na ulcer, sannan kuma zai iya kamuwa da ciwon kirji, sannan kuma zai iya kamuwa da matsala a fufunsa, haka kuma kan hanta. Don haka mutum sai ya kiyaye in ya ci abinci kai ya kwanta, ya jira abincin nan ya dan soka sai ya kwanta. Abu na 6, mutum kai ya sha sugari. In mutum mai shan taba ne ko sugari, kai ya sha waɗannan ababen a lokacin da ya gama cin abinci. Yan mutum yana shan sugari ko kuma hayaki ko kuma duk wani abun buguwa bayan cin abincinsa mubasharan, to wannan abun zai iya kawo masa ciwo na kansan ciki, ko kuma in mace ne da zai iya kawo mata ciwon kansa a kan nononta ko kuma a jikinta gabaki daya. Don haka sai mutane su kiyaye, ma'ana in ka ci abinci karka yadda ka sha waɗannan ababen nan, ka kyale su sai bayan abincin ya sauka sai ka sha. Abu na 7 shine abu na ƙarshe, mutum kai ya daga cin abinci karka yi wanka, ko kuma karka je ka fada ruwa irin kogi ko kuma ruwa wanda aka tara na dam ka shiga ka ce da ka yi wanka. Ka bari in ka ci abincin nan da minti 10 ko 15 haka sai ka je ka yi wanka. Wannan ne shine in kana bin waɗannan matakai guda 7 ba ka aikata su bayan cin abinci, wannan zai taimake ka kwarai da gaske wajen kiyaye lafiyanka. A nan dan dakata sai mun sake saduwa a wata bayani na gaba.